ke kyakkyawa ce kuma san kowa ce. Na rantse ina muradin auren ke kyakkyawa ce, yar alfarma ce. Na rantse ina da burin auren ki, daga jin sunanki da irin haskenki, komai na tara ina ga duk sai na baki. Ita so dagwas maza wai ko luwai lallara sai ina ga ke matata ce. Kyakkyawa yar guda daya mai imani, fara mai suna kuma a ko'ina mai kyan gashin gira. In turo ko in dan jira sai dadi ya kira. Hayya kai ke mai kamshi ce, mai taushi ce.